mutumin da yake musulmi kuma har shekarunsa suka kai yayi furfura yana musulmi, to girmama wannan mutumin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama Allah ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Kaga saboda yanda musulunci yake koyar da, yake karantar da girmama na gaba. Yace girmama Allah ne madaukakin sarki, mutum ya riƙa girmama irin wannan mutumin da yake musulmi har ya kai shekarun da furfura suka fito mashi kuma yana musulmi. To girmama shi, girmama Allah ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga mafhumul mukhalafa, wulakanta shi da kuma raina shi da tozarta shi. Raina wane ne kenan? Raina da wulakanta da tozarta Allah ne, shine mafhumul mukhalafa. Ina fata mun gane. Shi yasa kaga kenan wannan yana nuna girmama na gaba. Idan ko mutum bai girmama shi ma na gaba da shi ba, babu yanda za a yi lokacin da shi ma ya kai irin wannan matakin na bayansa su girmama shi. Yanda ya yi wa waɗanda suka fi shi shekaru a baya, to shi ma in ya kai matakin sai masu shekaru irin nasa a wancan lokacin sai sun zo sun masa abin da yawa waɗanda suka fi shi shekaru a baya da bai ga girmansu ba. Wannan haka ƙa'ida take, haka sunnar rayuwa take. Ina fata mun gane. To lallai sai a riƙa kiyayewa musamman matasa.